lalle wannan aiki da muke yin shi bakin isa saboda dan mu kore mu kanmu abunga daga goda daga baki kuma dan mu taimaka ma al'umma na kasa gaba daya da na abungan isa na abungan haroban da haka saboda shekara da ta wuce ruwa sun yi banna sosai da garin da wajen nan saboda babu wani inda ruwa ya tsayawa shi yasa suke fita da cikin isa suna fita suna shiga cikin gari suna wa mutane banna da garin da haka muna taimaka wa mutanen nan mu eba wannan yashi da wannan grabe saboda ruwa su samu wurin zannawa a cikin isa mutane da wasu suna rasa rayukansu wasu kuma suna rasa gidaje idan muna so gwamnati ta sa hannu ciki ai aiki mai kyau dan haka saboda haka ne muke zuwa mu ma muke wanga aiki ko wanda inda mana ta zo ruwa suka yi wannan ambaliya suna tsauri guda ba sai ta cikin gari ba